amma akwai wata babbar taska wacce ta kasance malamai suka yi bayani akan cewa wanda duk ike so Allah subhanahu wa ta'ala ya hore masa 'yan adam gabaki ɗaya. Mutane nawa ne suke neman Allah ta'ala ya hore musu su zama karɓaɓɓu, su zama jama'a suna son su, suna ƙaunarsu, suna ganin girmansu da kwarjininsu da ɗaukakarsu da alfarmarsu a idansu da a cikin zukatansu, suna gaggawa, suna Allah Allah su biya musu bukata, suna Allah Allah su ci su ko su gansu. Allah ta'ala in har kana so ya hore maka halittarsa ga baki ɗaya, mutanen ga baki ɗaya da aljanunsu da rauhanansu, ya kasance rauhanai na surar fatiha, sirrin na fatiha ne, ya zama cewa suna daga cikin waɗanda za su rika taimaka maka wajen kyautata al'amuranka na addini, al'amuranka na abin da shafi tafiyarwa da lamarinka na duniya. To suka ce ga wanda ya kasance insha Allah idan kai fatiha ce. Fatiha an san tana da ayoyi guda 7, musamman a wayar warshi alhamdulillah rabbil alamin shine ayar farko. Saboda haka an amta alaihim akwai aya a gurin. To saboda haka in ka yi niyyar wannan, duk fa wani abu in ka ga baka samu ba, kai ne baka faɗa ba. Duk wani abin ki in ka ga ya same ka, kai ne baka nemi Allah ta'ala ya karar da kai ba, ya kare ka ba a san da kake wannan. Bare a ce ka zo ka yi wannan kuma a cikin wannan wata wanda yake cike da wannan falala, yake cike da wannan ɗaukaka da wannan kususiyya. Za ka fara ne ranar Lahadi, kowace Lahadi, kuma ya kasance da safe bayan idar da sallar asuba. In ba ka da wannan lokaci kana iya yi da daddare, a inda zai kasance rana ta farko ga tsarin yadda ake yin aiki. Kowace aya akwai adadin da za ka wato karanta a ciki, kowace aya. Alhamdulillah rabbil alamin ranar Lahadi bayan ka yi bismillah, ko da yaushe za ka fara yin bismillah. Ranar Lahadi sai ka karanta 616. Ranar kuma wato Litinin bayan ka yi bismillah sai karanta ar-rahmanir rahim, shi kuma ya zama wato 616, wannan kuma ya zama 619. Sannan sai ranar Talata. Ranar Talata kuma za ka karanta maliki yawmiddin, alhamdulillah rabbil alamin ar-rahman rahim maliki yawmiddin. Maliki yawmiddin shine ranar Talata, inda za ka karanta wato 242 to shi ne za ka karanta ran shi ke nago ran Laraba ko a sai ran Laraba. To ran Laraba kuma iyaka na abdu wa iyaka nasta'in
za ka karanta 856. sai kuma ranar alhamis ko wannan iyaka na abudu wa iyaka na sa'i 856. wannan kuma ihdinas siratal mustaqim shi kuma shi ne za ka karanta, wato ka fara shiga kenan, wato adadi mai yawa, sai karanta 75,000. sai kuma siratal lazina an amta alaihim, a warshi akwai aya a gurin, shi kuma ko kuma da akwai siratal mustaqima ko shine na ranar juma'a. ranar juma'a siratal mustaqim to shine 1837. siratal lazina an amta alaihim, haka ne. sai kuma 4,233 shine na ƙarshe, gairin maghdubi alaihim waladdallin. in kai to ka kammala kenan, ka iya roƙon Allah subhanahu wata'ala bukatunka a dukkanin ƙarshen kowace idan ka yi, amma ka iya haɗa duk bukatun gaba ɗaya a ƙarshe ka roƙi Allah subhanahu wata'ala. shi ne abinda ai an gane, ba sai an maimaita ko an faɗe su daidai. na taɓa ma a yi rubutu a kansu yau kamar shekara 30 kenan da ɗaya, rubutu a kan wannan, wanda suke bin karatu na can baya mai yawa su samu, saboda ka muke